Ga zaɓi na tauraro na zauna daga gefe na. To wa zaɓin naki sai ki gaya mana yi. Akwai wata magana zo ka ji na faɗa ma. Wace magana ce? Ina son kai na son karo. Wannan ita ce maganar dama? Zaman mu yayi daidai. Gaskiya zaman mu bai daidai ba wallahi. Takalmin kaza mutuwa za ta raba mu ba dai makiya ba. Ko ku ne makiyan? Wane ne magana ce wannan? Allah ya ji kaina idan har ba kai wadar rayuwata ya zo ƙarshe. Idan ba ni kika ce ba, to bari in gaya miki ba ke nake so ba. Ƙarya ne. Wannan inyamuran nake so. Ni ba inyamura bace ba, kada ka karce min inyamura.